dan ba fa garin mahaukata muke ba. Me yasa kai baka san hakkin dan adam bane? Za ka yi wa yaro hukunci irin wannan hukuncin? Au, ba ka ce to gurin gama billahi ka jawo masa ka ja kanka. Kai jakin ubanka ne yake. Saboda haka wallahi ba zai biya wannan tarar da kai masa ta hukata ta rashin hankali. Kai wallahi mukamin limami ba mukami ne na jahilai ba mukami ne irin na dagaci ko mai anguwa ba. Wallahi sai na sauke ka. Dan tasha ilimi ne. Majiya Film Productions. Mai yayi wallahi inda ya ga zalunci to ba zai shu ba sai yayi magana, sai dai idan mutum kunnan kashi ne da shi. Idan ba ya fara barin zance haka kika so sai ka kasa ko lemon a ciki sai na karya ki saboda hayaniyar rugun tsumunta ta burzar juyewar al'amuran shirin ya faro tun daga tushen labarin. Ku ji tambarin salon sabon wasan kwaikwayon. Sakar min ta kashe wannan yarinyar sai ka fara kashe ni kafin ka kashe ta. Wallahi na hatsani wannan yarinyar. To wannan yarinyar da kake gani kamar rayuwata ta akan ta zan iya kona garin nan kowa ma rasa rayuwarsa. Wannan yarinyar yar kunama ce. Yar Megari. Nuna soyayya ga ɗan da ka haifa yana da fa'ida, amma idan son ya wuce daidai misali yakan zamtowa haɗari. Irin rana mai irin ta yau ina son sanar da ku cewa na sauke liman daga limancin garin nan. Alhamdulillah. Ka san ni wace ce a garin nan? Na san ki mana. Rauna shi gidan mai gari tanko. To ai ka rabu da sharrin jahili. Kaga jahili idan ya maka sharri wallahi har ka koma ga Allah ba za ka manta ba. To mai gari kungurmin jahili. Dan nan kaman wani dan fata kuma mu ba fatan ka mukai ba. Yar Megari. San maso wani yakan zamtowa ƙoshin wahala. Ɗaukan nauyin wannan shirin baban gida Ma'azu Majiya. Shiryawar shirin Manir Boss. Mataimakin mai bada umarni Gaddafi Razani Fage. Dan akan a taba mana bar tabbata a garin nan sai da dubu da za a yi mu ba za mu taba yadda a taba mana kai ba. Duk abin da ka sani idan hankali ya bata hankali ne ke nemo. Baba na kamu da soyayya. Soyayya kuma. Ta wani ne kuma ya ce baya so na ba zai aure na ba. To bai isa ba na rantsi da Allah ne ba da kin san sa ba. Da gaske baba. Ja ba kike so ki. Kama ni wani abun kayan gaban ne. Ba da umarnin wannan shirin Mustapha Mazeeka. Yar Megari. Zai fara zuwan muku ranar Litinin 4 ga watan Januwari a Majiya TV YouTube channel. Maza ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun wannan shiri na Yar Megari.